Assalamu alaikum yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel din namu, to ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar kararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kowa ga ta nan dai tsakanin Nura Hassan da shi da Yakuba da tsohon sarki, ga ta nan ga hannuwa take ba a yi kamu ko ɗaya ba, kuma alhali kokowar ga ta nan an ba da hutu na farko, kuma yanzu ta subhanallah Nura ya fara shiga cikin Yakuba Adamu, shi kuma Yakubu Adamu yana zamekewa ta baya, saboda kun san sarki ne wanda ke tahiya yaƙi da kanshi. Saboda haka ya yi wasu kayuka na mamaki tsakanin Sale Dauda da Anas Ahmadu, wanda yake aje hankali kwance, sai da ya gyare su. Saboda haka Nura shi kuma irin wannan abu, Nura yaro ne wanda ya san kokowa sama ya san ta ƙasa. Wallahi in dai ka ga Nura ya faɗi to rabo yayi aiki.